kai muke yabo abun yabo sayyidil wara sha'iranka ne kai mana ba dalin mu ba kai muke yabo abun yabo sayyidil wara sha'iranka ne kai mana ba dalin mu ba kai muke yabo abun yabo sayyidil wara sha'iranka ne kai mana ba dalin mu ba Rabbil alamin kore wahala dauke tsotsayi fasbir kace da mu yi haƙurin jure yanayi da an ce saboda shi mun shaida Allahu za ka yi to Allah saboda annabi kai mana ba dan halin mu ba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba salli ya rabbana ala madahuru mai wanke zuciya salli ya rabbana ala mawadaci mai maganin tsiya a sa ali baiti jirgin tsira ne gaba daya ƴaƴan na Fadima matsayi san ba za a kai ku ba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba assalamu alaikum ala safa masu arziki sulbanil wilayati zuciyar mu kai ne mamallaki a yashe wa Ahmadi Tijjani gaishe ka sadiki mun gaishe gajiyari da barhama mai ɗauke fargaba kai muke yabo abun yabo sayyidil wara sha'iranka ne kai mana ba dalin mu ba kai kake rabo annabi komai kana da shi an cire ido annabi kai ne ka mai da shi an mace ka ta mataccen rankan mayar da shi madin ka ne emsani annabi mujita ba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba salamun alaika ruhin Allah sayyidil wara kai ne kake fada da fadar Allah kai ka tattara to ba ni tabbacin soyayyar ka na yo bara ka ɗauki raunin da ke kaina na gane ka ya shugaba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba na ji daɗi da Mustapha ruhina ya zan mutayyama mukaffa nake yabo shi ya zamo min mu'allima ni daɗin da nitiya sha'iranka mun zan muhayyama da filin kafa da mai asarara ban ɗauwanin ka ba kai muke yabo abun yabo sayyidil wara sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba ya nasirul haqqi bil haqqi da hani sirkin ali masoyi na himte ne mai tozali abun yabo ne gurin Allah da adali abuwan tuba nasidi ne ban san ka ba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba in dai da shugaba masoya ba za mu faɗi ba Allah yanayi da shi mu ma ba za mu bar shi ba na ba da rayuwar asim gunta shugaba Allah ka tsai da mu da farkin manzon mu shugaba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba Allah ka sani ina cikin wani yanayi son Madina ya sa na rasa yaya maza na yi tsabar damuwa ko bacci ba la iya yi rabbukar a ɗauki raina ban je Madina ba kai muke yabo abun yabo sayyidil wara sha'i
mana ba da halinmu ba. Ya mutayyirul qulubi a wanke mun zuciya, sa a wanke dutacin da ke sa ta yin riya. Mai ta jin muhabba ta gaske na ratsa zuciya, komai son sa in na gansa ba za na bar shi ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Kalle ni shugaba kallon so ni hadimanka ne, komai in babu kai shirmai ne buya da bayani. Kai mun naɗe da hobu kyauta dama halinka ne, mai littafinka ne Sulaiman amsa ya shugaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Ramana lama abun san ilahu munaka ne, Allah da kai ya kai ba wani bayan ka ne. Komai muke so Allah na ba mu danka ne, Allah mun fake da annabi ai mun ba dan halinmu ba. Kai muke yabo abun yabo sayyidul wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Alƙur'ani a mazkutu ya abazara, da san kuna rayuwa so da kauna har ma na yunkura. Ya bashi kulkuru bika yayin nisa ina bara, ka sanya kusanci cikin ku annabi ba da yafi mu ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. La ilaha illallah wa abun faɗi, bai waɗai cikin muradan sirrin kamar jani, mai kusantuwa da zatin ainihin ka sayyadi. Dan fadar ka ne abu ya zahira abin da mu bai kawo. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Sabon ruhi na zo faɗa ya muji ita ba, damuwa ta ya Rasulallah ban gare ka ba. Kowa ya bi ka tabbas ba zai tozarta ba, ka yadda cikin ka mai ta nishaɗi abin yaba. Kai muke yabo abun yabo sayyidul wara. Sha'iranka ne kai mana ba da halinmu ba. Ya majingina ta ka tausaya wa zuciya, amsa mata kiran da take kun kai mana ya. Damuwar ta dai ce kun san dabin biya, agajin ka kai wa zuciya ta farin uba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Sayyidul wara ka wuce dukkan sanin mutum, ga ka zahiri ba masanin ka ainin na'im. Sanin ka shugaba sai Allah waye mutum, ka ƙure bincike ko an yi ba za san ka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Dan minista ne ma na so zan bulbulo yabo, kun sa shugaba dan Aminatu da harsha yabo. Wanda ya rike ka annabi shi ke da rabo, mu kama yabon shi annabi ba za a cin mu da ba. Kai muke yabo abun yabo sayyidul wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Ya abin yaban Allah na tuba ban san ka ba, ba masanin ka kaunu gaba da in ba rabbu ba. Ni dai ganin ka nake so ko ba zan rayu ba, ba uzuri ba zan bi tafarki wanda ba naka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Da gaske muke ƙaunar ka ba za mu bar ka ba, fidaka abi wa ummi bai ka shugaba. Ka aminta da mu ka samu halayen sahun gaba, ko a duniya
yarda na yi muna ba dan halin mu ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Sallama nake yi motsi ba a yi ba da kai ba, ba gudanuwa ba tabbatuwar da baka so ayo ba. Ga ka zahiri ga ka baɗini baka ɓoye ba. Husaini ambato nai nazari gashi ban san ka ba. Kai muke yabo abun yabo sai dilwara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Mai kyan ɗabi'u mai matsayi sayyidin wara, ya wanda Allah ke wa yabo kai muke kira. Na zo da soyayya ta gunka ina bara, Umar Nasir kula ban san waninka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Kai ka canya ɓargo na jiki har da zuciya, inda kai annabi har abada ba mu shan wuya. Taimakawa mai rauni ya ɗahim ɗaya, son kashi na ɗauka abadan ɗaha shugaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Shauki na cikin jiki har wani motsi yake tamun, can sai na tangada komai na nagunka al'amin. Matinun mukarram wakil kake kai kake tamun, ni sha'irinka ne dan kwai ma ba za bar ba ba. Kai muke yabo abun yabo sayyidin wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Soyayyar ka ta bijini har da jijiya, kullum ko yaushe da san ka na soyayin ɗaya. Ya aini ilahu raina da zuciya, kewar ka suke yarje ganka shugaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Masoyi ka kwashi zuciya har sashen wannan ka babu shi. Kai ka zama masoyin ilahu aininsa kai ashi. Ya kira ka Abdullahi ka ɗaitar ku kai da shi. Kai ka zamsifa sunan zatin gausu ja gaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya Muhammadu Rasulallahi ina ya tamkar ya kai, zuciyata tana wani hali ta fake ne a kai. Dan matsayinsa gausin zamani kace in zo in kai, sirrin da ke zuciya Haji Imran ban san wani kawa. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya ainihin hakikatullahi ba za san ka ba. Waisul ƙarni ya gaya ma Umar ba su san ka ba. Sanin ka annabi sai Allah sarki shugaba. Hassan almajiri kai mani ba dan halin mu ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya ɗaba habibi mijin Aisha, ya mazu giyar sanka kullum isha. Ya adali wadar sama mai sanka baya sha, ni naka ne aba malin ni ba zabbar ka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya Rasul manzon Allah da kai nake tawassulina, ya adalin sarki annababin yabona. So nake na dinga ganin ga kofar ke ko barci na, Dawud yake maka baiti ya Habibal Mahbuba. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Daraja da girma annabi san ba kamar ya kai,
sari mul'ida annabi wa za ya ja da kai saminunka ne annabi na zo na gaida kai ka kula da mu annabi ba don halinmu ba sha'iranka ne kai mana ba don halinmu ba ya sayyidi anami abun yabo na a gaida kai dan gatan Allah cikin ma'aika babu ya kai girma da isa manzon Allah babu kamar ya kai Ismail Aliyu ayini ne dan yabo ga kai ya shugaba sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba labbaika ajwadan nasi mai wasila abun yabo labbaika zura afatin zuhurmati mai rabon rabo almajirin sha'iranka ne ka daɗe ni sirrin yabo sannan kira ni rauda madina ba dan halin ba kai muke yabo abun yabo sai dilwara sha'iranka ne kai mana ba dalinmu ba ya abun yabo Mahmud sautin ilahiya kai ne tafakkurin da Allah ke yi na zuciya motsinka ne cikin motsin ainihin uluhiya mu sha'iranka ne Ahmadu kai ne babban oba sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba ya akramun nasi ta ko'ina ka hancin kaɗas haƙorin karas babu targato gashin ka yayi libib ya sauko a kafaɗo ka datar da ni na rakayin fuskar ka mujita ba sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba a ya masanin abin da halitta duba ta san shi ba in banda kai annabin Allah da ba za a yi mu ba lalle ka cancanta ga dukan mukaman ka shugaba zababben ilahu kai muka zaba ba mu san wanin ka ba kai muke yabo abun yabo sayyidin wara sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba ya sayyidil wujudi abun kauna ka dube ni madubin halitta maulana kusanto ni dan hasken fadima abun da na roƙa ka bani ka kira mu raudar ka annabu ba dan halinmu ba sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba Assalamu alaika aminullah ɗaha shugaba kai ne farko kuma ƙarshe ba mu san ka ba jarumi na Allah ga duk bayi kai ne shugaba ka amince mu yi ta yabanka ɗaha ja gaba sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba ba da tulka maliku kai ne buri na zuciya na same ka shine fata na a yayin daya billahi alladhi kowa ya same ka duniya ya zanci dukkan mai kushe ban mara uba kai muke yabo abun yabo sai dilwara sha'iranka ne kai mana ba dalinmu ba ni ko dan na tashi fa bani da goyi a zuciya bancin yabanka da kaunar ka a yayin daya kai mana liɗifi a cikin ka kuma yayi ta tafiya Ahmad Khalifan Shehi Madina ya shugaba sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba fikirin mu annabi ne firina na lamari nazarin mu shine mafita har tafakkuri an gari cikin soyayya fitar ɗan gari Anas ne halifan ba kowa na shugaba sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba
jinjina nake maka ya sayyidil wara, kai ne burin zuciya kai ta tattara, ka amince min in ta yawan ka shakira, Naziru ne Zakiru mai san ka shugaba. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara, sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Assalamu alaika shugaba abban Fatima, ka kula da mu ya Ahmadu danna na Fatima, komai muke nema a rayuwa sai da su Fatima. Ni halifan Aliyu Haidar ba zan bar yabonka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Assalamu alaika ya rahmar duka zamani, kai nake yabo annabi annabi kula da ni, kai muke yabo manzon Allah ka kula da ni, kai muke yabo manzon Allah ba zan barka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya ajmalil wararan bazo kai ne ta goma shi, kyautar ilahu mu mun shaida kai ne ka ba da shi, bargon nan da ka baiwa ka abu ne ma a bani shi, sarkin ɗinki bani da komai in ban da shugaba. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara, sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Kai muke yabo ba mu da tamkar ka jarumi, ya mai taimakon halittu ya sayyidil anami, dalilin ka ne Allah yake mu naɗa hatammi, ni Zakiru Nasiru ban san wani ka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Mai Abubakar mai Umar mai Usman Ali, mai rabawa kowa aiki sarkin mu'adali, rayuwa da ruhi na su kasance da munzali, a shigo da wannan zoman ba dan halinsa ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Da an ce Muhammadun Rasulallah za mu rasa kanmu, sai mu jiyo wani abu daidai ta nan na damun mu, kuma samun warakar abun da hamo kan kai da mu. Ya abu ɗaya ga Huzaifa a kula shi mu jittawa. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara, sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Agis dan Allah kar ka banni ni, bukata na zo da shi na san za ka yi lamuni, soyayya nake bida wurin hidima kar a banni ni, fansar rai gare ka ya annabi ban san wani ka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya abin yabo wajib ne son ka shugaba, kai nake yabo a cikin kaunar ka na tabbaba, ba ni tabbacin zama da kai da shugaba, majiyanka ne sai kuma soyin shugaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya mafi isa mai kyautar kulla hankali, mai girman daraja ma'aiki gaishe ka kamili, alhamdu zana ce ni kai mini komai mukammali, ya sayyidul anami jini na fansar ka shugaba. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara, sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya Rasulu kai ne mai tsarkin nasaba gwani, ƙaunar ka ce tsagwarar tsabar samun lamuni, har zuwa a fadar Allahu haliki gwani, wanda ya
ce kayo daga abin da ka so ba fargaba. sha'iranka ne kai mana ba don halinmu ba. Gayatul muna godiya ka shi fulbala. Arzikin kamun ɗanɗane shi mai cike da walwala. Ajwadul anani ga da haske kan ya tattala. Duk abin da bai zo da kai ba ban je wurin shi ba kuma ba za ni ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Nabil huda barin na dasa ne mulkida. Alkawarin da na yi na yabon ka shi ne na jaddada. Bambarin yabon ka annabu baban su sajida. Ibrahim kamar lalifan dan yari shugaba. Kai muke yabo abun yabo sayyidul wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Sayyidul wara annabu ni kai na sa gaba. Kai nake yabo wallahi ban san wani ka ba. Filiyanin ne halifan sharbi ya mujita ba. Ka kula da mu annabu ba dan halinmu ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Annabu na daban ne cikin daban wankacce zalla. Ga tsantsar tausayi da jinkai ni'matullah. Anta khiyarun min khiyarin bin Abdallah. Mawaƙanka ne habibi ba za mu barka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Ya Abba ga Fatima ya annabi dan Allah shugaba. Titiya ta sima take burin ta ziyarar ka mujtaba. Ya na Fatima sami ni hannu kiranta ba. Yan sufi ka bai cika burinsa ziyarar sa ja gaba. Kai muke yabo abun yabo sayyidul wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Assalamu alaika annabu kai ne takamar mu. Duk rayuwar mafansa ce a gurin imamu. Shairai na zamfara Allah ƙara har haɗa kanmu. Masoyinku ne amini yan kuza shugaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Ya muradu kai nake ta ji zuci har jiki. Annabi Muhammadu wallahi kaunar ka arziki. Kai nake gani maroko kai ne a kaulaki. Sayyidul wujud ka yarda na same ka shugaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Wa kallul maknun wal misku arkum. فمثل رسول الله لم يهزم مجمع. وأحلام خلق الله أعدال خلقه. من الناس أسخى بل من الناس أشجع. Kai muke yabo abun yabo sayyidul wara. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Duniya da lahira annabi kai ne ja gaba. Har abada Allah ba zai waninka ba. Kai ne a nan kai ne a can ya shugaba. Awalle da nana kai mana ba dan halinmu ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Kai duk yadda ka so ilahu shi ke gaida kai. Shi ke gadinka babu wanda zai iya ja da kai. Ka taka a lafiya arnan sun ganka sun kas da kai. A nan gurin zan tsaya Abdurrahman yayyabo ga mujtaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halinmu ba. Ya manzan Allah ka yarda
je na ga kama aiki ni masoyin ka ne da maka nake ta yi na shagalta da sangar ka yarda ni naka ne ka mutu na zo madinar ka a madina san za ka maka ne ka ɗauka ka rayuwa ta da sanka Ismaila janna ka shugaba kai muke yabo abun yabo sai dilwara sha'iranka ne kai mana ba dalin mu ba mai dubun isa annabi kai ne farin gani mai kyakkyawan fuska ne mai kyau da tuzali ya rasula Muhammad ya zo ai masalamu ne a tsakanin masoya 'ya'yan Anwar shugaba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba kaunar ka shugaba a zuciya ba misaltuwa ku nake gani ga duka lamari tudun hawa dai da wasili da Fadima da aligar kuwa da maulan kuɗi da sidi baila abun yawa sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba soyayyar ka ce manzan Allah take bi da ni aya abdaliyu ina nema kamun lamuni ka datar da ni a masu yabanka ka saka da ni nura fada bai iya baitin duk da ba na ba kai muke yabo abun yabo sayyidul wara sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba salamun alaiki mardiya zara sayyana komai ya ce da ke idan kika so zai yi sajida ki mallamunin ganin ki madula na jaddada kalifansa ne alfaidar gidan Fadima sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba ya shafi'u mazu mazu annabi kafu gaban kowa ya sai dilkaunu zuciyata na taimunkewa na ganka gwani annabi ko da zan zamto gawa kai dai ka sani wa ya san ka annabi Allah ba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba annabi Muhammadu ka wadata zukata da arziki kamar yanda zuciyarka ta yarda da Allah mamallaki sannan ka aminta da jazbar masu yabo ka zama naki miftahul futuhati fatahin mu ba zai wuce san ka ba kai muke yabo abun yabo sai dilwara sha'iranka ne kai mana ba dalin mu ba ya bulkasim habibu ni ma ka san da ni ka aran dama ka san ta yau babu magani mai gidan duka du abun yabo duk a zamani kai ne ka zo da shi kai yake yaba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba ya shugaban kowa annabi ina san ka ya dan amina da abdullah kai ne babu shakka duk cikin halittun Allah waye zai tamkar ka aliyu haidari mustafa mu da ba dan halin mu ba sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba da an ce sayyida sai in ji kamar ma babu ni wallahi ina kaudar ki zahiri har ma da babu ki mini lamunin ziyara a Madina ki taimaka mini Abdallah ki ne umma har abada ba za na bar ki ba kai muke yabo abun yabo sayyidul wara sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba abban Rukayya abban Zainab abban Mukarrama mai tauyi darajar Ahmadu ba shi babu rahama ko an ki ko a so kai ne ki saukar da ni'ima Usman naka
ka ne bin Usman ba za na barka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya mayadan sukuti ya shikalantal mubajjali, mai kendiri da tsari ya murmusa kaga walwali. Allah ashi yana nan a rabba an shafa hankali. Ni Zahraddin Mustapha ban zo gida baka bani ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Allah ka sani wallahi ni masoyin shi ne, mai kaunar ka ne khalifa ne masoyin ka ne. Okashan na ne khalifan sufi a dirkini, ka kira shi ya je Madina dan masoyin shi ne. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara, sha'iranka ne kai mana ba dan mu ba. Ni Usman Salisu ne ke ta yin yabo, mun kaɗan Amina ɗan Abdullahi sha yabo. Wai wasu Madina su dai su ke ta yin kira, ni fa annabi kai dai ne nake yabo. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Duk abun da ba ka yi annabi ba sa na bi shi ba. Duk abun da ba ka yi annabi ba sa na so shi ba. Duk kiran da ba naka ba ma'aiki ban ji shi ba. Ma'ajin salatin annabi ban san wanin ka ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya mahbubin la tausaya mu da kai muka sa gaba, ga mu cikin yanayi wahalar har yau bata kaucewa. Ka kira mu Madinar ka da yawa nan duk ba mu leka ba, ni yayo ba kai larka abadan ba zan yi talaucewa. Kai muke yabo abun yabo sayyidul wara, sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya mubajjali annabi ne mai san ka ne, mai yabon ka ne, mai rayuwa ta farkin ka ne. Duk burina wallahi bai wuce ganin ka ne, ka kira ni na zo mubashir dan na shugaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Ya sayyidal wara azimi ni kai nake yabo, na buɗe tafuka da kirji na bani naurabo. In dai kace da ni ajalto na fita daga tabo, yau babu fido ne baban su ta guji ta ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Assalatu wassalamu ala gayatil quswa, tsantsar sirrin ilahi ya kashi fulbalwa. Lamanin kauna da yabo a yaba na zamfarawa, Abdul Bari ne sha'iri a samu a tsawon gaba. Kai muke yabo abun yabo sayyidil wara, sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Fasihul lisani cikar zance yayi mamuna, ka tsaga wata ka mayar da rana sayyiduna. Nurul mudalsam yarda da ni dan Amina, kai riko da hannuwan mu ba dan halin mu ba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. Aya fahamu fahamun sayyidil wara, mai rauni ne ya zo gunka bani madara. Himdaya ne madalubi duka ka tattara, gai bulguyubi ne annabi da hamu jijjaba. Sha'iranka ne kai mana ba dan halin mu ba. In an faɗa annabi zanaji natsuwa ta zo gare ni, kuma na san za ka zo ka tsaya har ma ka yi mani nuni.
annabi ce da ni karbi auta sannan kai kira ni madina nake nufi kai kira ni saboda cikar muhabba kai muke yabo abun yabo sayyidul wara sha'iran ka ne kai mana ba dan halin mu ba rahufur rahim duk takin ka ne marta ilwara mai shari damuwar mai kuka kai man da sitira mun zo gaban kama yi zununi da koko muna bara kai mana alfarmar saduwa da kai ba don halin mu ba sha'iranka ne kai mana ba don halin mu ba ya mafi cika da karamci sayyidul wara aban fadima ya sirkin alhaidara mun ka zo a yi mana dauki muna bara mun shirinka ne a bar mu da kaunar ka shugaba sha'iranka ne kai mana ba don halin mu ba mun gode da ni'imar da kai mana Allah a Zamfara da ka samu ke agogon abun yabo sayyidul wara masifar da ta yawa yaye mana Allah muna bara alfarmar abun kira mai karba kira tun ba a yi mu ba kai muke yabo abun yabo sayyidul wara sha'iranka ne kai mana ba dalin mu ba